jarumi ke ita ka kama Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina ma kowa fatan alkhairi, fatan shigowa ya yi sallah lafiya. Ubangiji Allah shi maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. To ya an kawo barka sallah ta ko? To ya kawo dan ni akwai abubuwan da na kawo muku da dama. Kun gani? Akwai abin da nake so mu yi da wasu daga cikin ku, amma sai zuwa an zuwa idan za su iya. Za ku iya? Za ku iya? Alƙawari idan an ɗauka sai a biya. To masha Allah, ina godiya da yadda kuka yi tattaki kuka zo domin ku ga Umar Hashim, haka ne? To ga Umar Hashim a kusa da ku, na zo domin mu sada zumunci. Dama ni mai na gari na ne, na saba zuwa, ba yau ba, ba jiya ba shekaran jiya ba. In dai aka yi ce ni garin mai saboda na san ina da masoya ina zuwa. To yau ma ga shi Allah ya kara dawo da ni domin mu sada zumunci, mu barka da sallah kamar yadda aka saba. Ina muku godiya, kuma Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Allah ya bar mu tare da ku mutuka raba. Na gode, kuma kun gode? Kun gode? To masha Allah. Da fatan mun yi sallah lafiya. Sunana Fati ne, ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya komar da kowa gidansa lafiya. Muna muku fatan alkhairi. Mun gode. To masha Allah. Kun san an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Kun gane? Duk inda mace take komai girmanta ko ta kai girman sama, namiji yana sama da ita. Shi yasa suka kasa daga murya. Kun gane? To saboda haka kun san mata ne suna da rauni, kuma wasu ba su saba irin wani abubuwa ba, amma a hankali za su gudu. Shi sa kuka ji duk ba ku ji a wasu murgan nasu ba, sai an yi haƙuri. Ko ba haka ba, amma ku ne ke mun saba, in ne tsalle na gana ma zan yi shigowa cikin ku yanzu da duk iya abin da na gana ma. Mun gode ya saka da alheri.
tantance ko ba gaskiya ba ne saboda ka san aka ce magiji wasu sun ci a ce masa kwalba sai sun ce akwai musu a nan akwai mutanen da suke ta dakula ina yake kuma ka zo nan madadin ga ana ligin dubu sai shi kuma sai yana ɓaci me ba haka muke ba gaskiya an san mu da tara kuma ba Allah na ɗan gida ne Umar Hashim kowa sai ba nuna mai ɗan gida bane kuma zai yi cinikin doya bana Allah dan haka an yi cinikin doya zai yana nan gobe jini in ba haka ba yau din ne zai tattara tunda kun nuna mai ba kara yau ko kai ware har aka an fara sai an fara wallahi zai manna wannan bari da ina ganin ba ba mu ba da kusa na ga wannan alamu bari ne to ba ba da kusa ne ko ne kuma dan yawa to mun gode ya mun gode mun gode yawa